nagarta riƙon amana tushen zaman lumana a sauya hanya in an sami rashin amana. Kai a duniya muna gani dukiya ashe tana saka waɗansu su ta gunguni tunda dai farin ciki ba a siyan sa. Me tsakaninku da Hajara kuke kulla a cikin gidan? Wallahi tallahi ba babu komai. Umaru ban tambaye ka rantsuwa ba. Ina so ka ga mun me tsakaninka da ita ne kawai. Abubuwa da yawa suna zuwa kunne na ina ji abin da kuke aikata, amma so nake dama an kama ku da hujja kuma gashi na ne. Wallahi tallahi ba babu komai. Ya wani irin ba komai? Bacin naga abu da ido na. Ke Hajara ba ciki ne da ke ba? Amma wallahi Umar ka bani mamaki. Da amincewa ka da kai da gidan nan nawa sai ka ci amana ta? To wallahi ka saurari abin da zai biyo baya. Tsakanin da kai kuma wallahi Allah isa. Dan Allah baba kada ka zarge ni da wannan zargi. Wallahi ko ba bella baba zan yi aikata irin wannan da wani ba. Kai baban namu kake gaya magana? Allah na mauje ka wallahi. Rabu da shi kadiri. Na san zai iya aikata komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ina kwasa ma mari wallahi. Kadiri, ba na son rashin hankali. To ai ne ma yake yana gani yake uwa ba aikata yake ba ko yana nufin mutum marasa gaskiya. Yo idan duka sa za mu tsaya anan ne? Ai ba za mu tsaya anan ba. Kai kuma na baka nan da kwana biyu. Duk wata dukiya da kadara da ka sani ta Bello ka dawo min da su. Dan ba zan juri wannan wulakancin naka ba. Kuma an jima zan je in samu baban naka shi malam Dantin in ga yadda za a yi. Ka ji abin da na ga maka ko? Ka tashi ka tafi ka bamu guri tunda an riga an gama caje ka. A haka uwa na Allah. Zuminta in ta wargaje a kullum a dinga. Sai su dinka nuna ba su da ko sisi. Sha Allah. Wallahi baba da ka bane na rafke shi wallahi. In ya mutu kuma fa? Au ashe fa ashe akwai kuɗi a hannu. Amma ka san dai ba zan so nawa ina ka ba ko? Yara ne yanzu zamani ya riga ya canza. Ka haifi mutum baka haifi halinsa ba. Hajara ce dama ya fi kusanci da ita kuma sun zaɓi abin da ya fi musu alkhairi. Idan da muna ganin Umar mutumin kirki to yanzu kuma ya canza. Saboda Allah haɗa mu zama da shedaniyar mace. Kenan Tijjani a takaice dai kawai kuna zargin Umar da cin amanar Bello? Ba zo na bangaren ba. To domin duk wanda ya nagari kansa. Hajara ce dama ya fi kusanci da ita. Kuma tun da sun zaɓi abin da ya fi zama da su, ya fi musu. Ni dai kawai umarni nake so ka bashi ya dawo mana da komai kawai shi ne magana. Kai. Wato Tijjani gaskiya lamarin kai na ban mamaki. Yanzu zamani har yayi lalacewar da kamar ka da shekarunka za ka zauna kana lugugui ta maganar mata? To bari in gaya maka. Kaga akan wannan abun wallahi ku bi ni a hankali. Ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni. Na rantse da Allah ba ruwana da wata alaka. Ba ruwana da magana tare aka taso, ba ruwana da magana wayin kallo wani zamanci. Kaga akan wannan abun dab nake da kai ku gaban kuliya. Idan ka daga murya wallahi kai zaka ji kunya. Domin ko ɗanka ne ke da kwan abun kunya. Wanda ka sassauta muryarka. Ni abin a tsanake. An ƙi a sassauta. An ƙi a sassauta in kun gan ku gaban kuliya. Kwa nema a sassauta magana. Wallahi da ka burge ni. Ko barka ji in ga maka. In kai ka gaban kuliyan shine zaka ce na burge ka? Sosai ma kuwa. To. Dan ko sisin mu ba zai ciwo ko gobe akan wannan shari'a. Sai dai in har mun ga za ku yi mana biyan wani hankali akan dukiyar mu.
ka ji dai abin da na gaya maka. Me maganar renin wayo ko wani abu akan dukiyar ku? Yanzu dai kai Tijjani kana tabbatar man da cewar ka fi karfin alkali ko? Ni dai ka ji dai abin da na gaya maka, kaga tafiya ta. Ka dai fi karfin alkali. Zumunta in ta wargaje a kullum a dinga tsargiya. Mutum ne mai hankali da ammai yake dinga yafiya amana. Kai ka jin da mutum. Wa uban me kike a cikin ɗaki ne ba ki fito ba? So kike ki sake kwana a cikin gidan nan ne? To billahi lazi biki saman gani ki. Haba malam, kai fa namiji ne. Ke Habi, kar ki sake samun baki. Kin fi ni sanin daidai ne ko menene? A'a ban mu kofa ta, bar kofa ta. Zan kulle, ai dama komai dana ne zuba a cikin ɗakin nan. Maza ga hanya. Wannan hanyar da ka ɗauko fa ba mai ɓullewa ba ce. To me ke Habi, ba na ce kake sake samun bakin ina hukunci ba? Kin fi ni sanin daidai ne? A yi haƙuri, abu lamarin nan a hankali. Matakin da ka ɗauko fa ba mai ɓullewa ba ne. Wani mataki ne ba zai ɓulle ba? Wato dama duk kin san abin da yake faruwa saboda ba kya son laifin ɗanki, ki sake ɓoyewa ko? To bari ki ji in ga miki. Daga yau na datsa auren Bello da Hajara. Kuma sannan idan ta haihu za mu san ɗan waye a cikin nata. Kin ji abin da na gani. Zuciya tana gudun waɗanda ke nufi da tsanani. Ko ina Jika na halattacce ne insha Allah, ba za ku samu nasarar tarwatsa min asalinsa ba wallahi. suna haƙira min da baya tonuwa nagarta in Allah ya baka Amma wannan abu daban mamaki yake. Yanzu abin da ya faru ke to shi Tijjani ina hankalinsa ya kada da har zai yanke wannan hukuncin ba tare da ya bincike ba. Wallahi baba, ban taɓa magana da ita ba in ba uzurin gidansu ba. Iyaka ta tsakar gidansu. Shi ma sai wani abu ya kai ni. Kaga ba sai ka tsaya kana rantsa-rantsa ba. Ni na fi kowa sanin wane ne kai. Amma dai abin da nake so da kai, duk abin da ka sani nasu ne da yake hannunka ka tattara ka mayar musu. Kuma shi ka kirawo shi Bello kai masa bayani. Baba ko na kira shi hakan ba zai hana na maida musu ba. Ware ka bari kawai na maida musu. Abin da nake so da kai kafin dai ka mayar musu ka yi wa Bellon bayani. Dan adam da kake gani musamman na wannan zamanin sai a hankali ba. To shikenan baba. Yawwa ka kwantar da hankalinka, kar ka sake ka je ka kai musu kayan nan ba tare da kai kira Bellon ka masa bayani ba. Dan adam da kake gani yanzu zai ce ma da kai nan kwana za mu haɗu da kai ta yin kwana kai ta yin kwana har sai ka ga in mashi ne da kai man kai na neman ƙariya baka samu mutumin da kake shan kwanan neman sa. Saboda haka Allah ya maka albarka, Allah kuma ya kiyaye, ka je ka kai musu. To shikenan baba. Allah ya kyauta. Sai an yi. Allah ya kyauta. Allah na tuba, ni na fi kowa sanin ɗana. Ni na san ɗana ba zai aikata wannan abin musamman ga matar aure ba. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. Ba za ka gane ba Bello. Duk yadda zan maka ba zai kai na mutunci na da iyayena ba. Dama haka rayuwa ta gada. Abinda muke so ba lalle mu samu ba. Na ji duk abin da ka faɗa. Amma ka sani alaƙa ta ni da kai babu boye-boye. Haka ne. Alaƙar ce ta sa na baka shawara ka aure Hajara. Kuma ka aure ta ba tare da ka bi diddiginta ba. Yanzu ka gaya min dukan abin da ya faru saboda ba na so jirgin mu ya taso. Na taho ina tunanin abin da zan zo in tarar. Me kake nufi? Zan zo Najeriya nan da sati ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru kake inna lillahi? Kada ka damu abokina. Kai fatan kawai Allah kawo ka lafiya. Amma har yanzu baka gaya min makasudin cire hannunka daga lamarina ba. Kai! Ina ba zai yiwu ba.
Ya Allah ka kawo mu mafita alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kyauta. Umar, ni ba kai na fuji ba. Lamarin nan bai daɗi ba. Hajara na fuji, yanda za a kalle ta a karkarar na ɓata mata suna. Shehu, ni kai na Hajara na fi tausayawa. Ga laulayin da ke jikinta, sannan ga tsungumar da mutane ta samu a cikin garin nan. Ka san abin magana fa a garin nan baya kaɗan. Ni zan faɗa maka haka. Tunda a gari na samu labarin cewa ka kashe Hajara a wurin, kuma ana jira ta haihu a samu cewa ɗan nawaye. Allah dai ya kyauta, amma an ɓallo ruwan da mai tare shi sai Allah. Ka san me yake damuna? A asho. Kada kunci da damuwa ya Hajara yawa zuciyarta ta buga ta fashe, ko kuma ta tanzara ta bar garin nan. Insha Allah shehu hakan ba zai faru ba. Kuma ina so ma zan je gidan nasu. Kai baka da hankali Umar. A wannan tsukukun ne zaka tafi gidan sa Hajara? Kana so ƙara ɗaura kanka da hujja bayan yanzu zato ake a kanka? Iya zargi ne kawai yanzu, amma idan ka je tabbaci za su samu. Ba haka bane shehu. Ina so in musu bayani ne yadda su fahimta. Sannan na rashi Hajara. A hirɗinka Umar, kada ku kuskura kai wannan ganganci. Sai dai in kuma zargin da ake maka ya tabbata a kanka. Kake nufi shehu? A to me kai ka gidansu? Me na rashin ta matarka ce? In ba neman suna ba, me kai wanzami ga ziga zigi? Ai kai illa iyaka kawai yanzu ka dukufa da addu'a. Shine kawai mafitarka Umar. Kawai tunda kazafi ne ka roki Allah ya maka sakayya. Na san abin da ba za ka aikata bane ba. Shine kawai. Assalamu alaikum. Inna? Na'am. Yawwa. Tasu. Ga wayan. Ga wayan ta ce wai ba za ta samu damar fitowa ba saboda tana aiki. To in ban da shirme irin na Jummai. Ai ta san ni ba iya kiran zan yi. To ai ta nuna min gashi. Ga wannan ita ce namban ta farko mai kan mani. A gidan wa ka iya amfani da waya ba ni in duba in ga in lambar taso in lambar bellanci. Yawwa duba mana Rabia. Duba ki gani. To ai wannan lambar ba ta tafiya kwata-kwata. Ina wannan takardar lambar. Ya sun nan wurin ba daidai bane, bari in je daki ai akwai wani. Kai Rabia zo nan. Dawo. Ba ni waya. Ban takarda. Inna akwai wata rubutacciyar lambar Bellan ne shine nake so in dauko in duba in gani sai in kirawo miki shi. Ngo. Ƙara sake gwada mu gani. To ka gaje ka mai da Jummai waya. Ka ce mata idan ta gama aikin ta zo da kanta sai ta kira min shi kaji? To shikenan. Yawwa. Tasiu. Na'am. Yawwa dan Allah ka ce ma Jumman ni ma zan zo in arwayin nata zan sa kati in kira yayana. Saboda mugun abu na sa kuɗi na bayar aka saka kuɗi a wayar dan in yi magana da ɗana shine kika sa ido a kai ke ma kira ko? Ke mai dan uwa zaki kirawo shi. Ungo. Je ka mayar ka ce in ta gama aikin ta zo ta kira min shi. Ke dai kin ji kunya wallahi kin ji kunya. Wa alaikum salam. Saratu. Sai yanzu na lura sosai idan kika bata da kin fi kyau. Allah ko? Yi to gashi na gani. Dama din da aka samu farar auduga dole za a samu farar tufafi. Allah ya sa ba laifi ne ba. To
Da a ce zan iya mai da hannun agogo baya, lallai da na so haka domin in goge sanayya ta tare da ni da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa Saratu? Babu abin da ya faru. Ina dai tunanin abu mai daɗi ko mara daɗi ya faru. Ina nufin ka ciro ka anshi kuɗinka domin ba zan iya zama da mutum mara nagarta irin ka ba.